Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasance a cikin wannan tasha tamu ta kimiyya da fasaha, wadda za mu kawo muku yadda ake buɗe blog kuma ka samu kuɗi da shi. So da farko dai za ka shiga Chrome ɗinka, bayan ka shiga Chrome ɗinka kamar yadda kuke gani haka. So gaskiya da yake bayan ka shiga sai kai sai ka saka blogger.com ko kuma ka sa blogspot.com, to amma mu za mu sa blogger.com ɗin ne. So bayan ka saka blogger.com ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe, so sai ka zo daidai wannan da aka sa blogger.com. bari taɓa muku shi ku gani, gashi nan na taɓa shi kun gani. So sai ka taɓa, bayan ka taɓa yawwa sai ka jira shi ya buɗe. So da yake ni ina da site da ina da Gmail da yawa kuma na buɗe site da yawa, so bari ku ga sai in taɓa wanda Gmail nake so in yi amfani da shi. Gashi nan Jalal Kamba TV ɗin nan, so shi nake so na buɗe wa blog. So kamar yadda kuka gani ga title, a nan title shi normal sunan wannan ɗin zan buɗe, taken blog ɗina zan saka. So sai in saka Hausa novel, bari in sa latest Hausa novel, latest Hausa novels. Yawwa gashi nan, yawwa wannan shine taken site ɗina. So idan ma ka ga dama za ma ka iya ka kisa sai ka taɓa next ɗin nan da yake nan. So kana taɓa next zai wuce. Yawwa to ga inda za ka saka URL ɗinka, so shi ma nan sai in saka latest Hausa novels. Yawwa gashi nan na saka. So inda yanzu a misali idan na saka latest novels, so ba mamaki wani, to shi ma dai ba wanda ya taɓa ɗaukar shi, to amma kuma bari ku ga in nuna muku wani kamar nan da kuke gani. So yawwa an ce sorry, this blog address is not available. So that means kenan wani ya taɓa ɗaukar blogs, wani ya taɓa ɗaukar wannan sunan, shi yasa suka ƙi bani. So amma da na saka latest Hausa novels, so kun ga shi ya nuna mu is available, means kenan wani bai taɓa ɗauka ba. So sai in saka next. Yawwa to shi wannan kuma display name ɗin da kuke gani, shi display name kamar idan na yi posting na ɗora littafi ko labari dai, so da wani suna zai fito, to shine to nan anan zan yi amfani da alwirami, shine sunan da nake son ya fito. To kan sai ka taɓa finish. So gashi ne na processing. To alhamdulillah shikenan site ɗin mu yayi mun gina blogging. So sai ka taɓa nan sai ka cire wannan. So insha Allah a shiri na gaba zan kawo muku yadda ake posting a blog, domin shine wannan shirin shine wannan ɗinmu na gaba. Thank you for watching and have a nice day. Nagode.